gani na dawo Fatima diyar Nurullah, gani na dawo Fatima diyar Sirrillah, gani na dawo Fatima diyar Abdullah. Banda ku Fatima banga wanda ni zai mini ba. Gani na dawo Fatima diyar Nurullah, banda ku Fatima banga wanda ni zai mini ba. Mahalicci na wanda bai da ɗa bai da uba, kalikin komai wanda bai da baya da gaba, bani yadda kana wage Fatima ya babba. Rabu kaga salatin ka gurgudun yadda ka so ga Habibullah annabin da shi ka fi da su, malamin gaske wanda don shin Allah ni ka so, in yi ma Fatima baituka kamar ba ni ba. Walihi da sahabbai a sa masoya Fati, saboda kare mutuncin Rasulu sun yi wa Fati, saboda sun manzo dole ne na sa su salati, yabon Batula ni in wa ban cire ko ɗaya ba. Fatima Zara shauban da ya kai tun da ku kuke mini kara, gaisuwa Abdullahi wanda baya da tsara, taimakon ka nake so ka ce da ni in yi gaba. Shaubar hama dole ne fa in tsara ma, ka wadato gabas shau ka hada har yamma, duniya ko ta ina ana kiran barhama, annabin karke shi yasa ba a cin maka ba. Rabu sanyin kabari da dama shehu na zauro, jallanin kamai rabu sa ya hurce koro, sannu maulana shehu kai ka sani a taro, banda kai baba da ba zan kasance haka ba. Sannu baba Khalifa a dole in sara ma, sannu mai annabi kaulahi ya lamunce ma, shehu lamunce min ka ce da ni in yi gaba. Banda gaida mazaje da yin salati ga manzo, yanzu me ya rage banda baitukan yan furzo, rabbi sa'in yo su tun garin ga na zauro, su kai Madina gidan Fatima nake so rabba. Na ta tajdidi gidan ku Fatima babba, ku kada aka samu ba ku taɓa yin gaba ba, ittifaki an yi shi ba kamar ku a haiba, wanda ku Fatima banga wanda ya zama haka ba. Bayan ayi bara kun ka bani kyauta babba, godiya na yi kun ka ce da ni kun karba, ga ta ukun ga ku taimaka ku karba babba. Masu mamaki to ku daina sashi a ranku, don kasidar da na yi ta ɗaya da biyu da ta uku, sun ka ce ban taɓa yi ba shi ya za shi ga shauku, ku daina mamaki ba a nan kaɗai ta tsaya ba. Ta ɗayan na yi bara fa an ka yi mini kyauta, ta biyun na gode fa an ka ƙara daɗata, tun da kyauta da daɗi gidansu ne a fahimta, sun yi min kyauta ya ba za na gode musu ba. Batula Allahu baya maimai, a baka kyauta ka yi godiya ayi maka maimai, daga su an kare Allah ba zai sake ba.
su dawo yan min su kaɗai aka samu ba su taɓa yin ruwa ba. Kun ji kyauta ta gidan su Fati dai na kasance in takaita don kar na ce na ja muku zance. A cikin bacci wata ran ina fa a kwance sai fa gane gidan Fatima a layi na gaba. Gane bakin kofar gida ina jin zance to kamar in shiga ni shuru kamar mai zinze. Gida na alfarma ko kalar shi ma ni in ce duniyan nan ni kan fa mai game wannan ba. Ni ko na kama kirari ga Fati yar manzona, yar gida na mutunci da son kuni ni ga kwana. Gidan ku don kyau ni cikin dare kamar fada rana saboda nurullah ne ubanta annabi babba. Ragaya duk kauɗin ta ba ta zagin ɗaki, in ta zaga ko kuskuren ta ya wuce kauɗi. Saboda shi ya tauke ta har tana yin taɓi idan ya faɗi a ragaya ba za ta tsaya ba. Ai za ya so fa Shek Tijjani, shi ko ba a rike shi a kyale gausu zamani, a ce fa za a raba su wallahi bai dace ba. In ana zancen kyau gidan su Fatima ya haɗu, ko makiyi ya kalli Fati ya ga haɗaɗɗu. Yan gidanta da ka gane su ka ga haɗaɗɗu, kyau cikakke Allahu walla bai tauye ba. Mai kiɗa bugi ganga yabo na yar annabi ne, Fatima don abban ki ce na zo na yi zaune. Ki bani kyautar ilimi saboda komi na ku ne, bani roko a gidan ku Fati ban samu ba. Fati kowa bi gidan ku walla baya talauta, ina da hujja mai tambaya ka zo nan gata zan faɗa amma ba fadon a ce ni wani ba. Wata ran na gama kasuwa bani zane gida, ni ji an ce kai mai yabo sai ni saranda. Wanga zance Allahu rabbu shi ne shaida, ba ina son girma ba ko a ce min wani ba. Nike kwarya mai kyan ado cike da abinci, wadda ko hotel banzaton suna da irin shi. Banda ni na ce ina kiran masoya na ci saboda alfarmar Fati ne fa ba don ni ba. Shek Ali Zauro ya ce min gafa sako daga sayyidi ma'aiki Yasin, sai na duka nauyin abin da baba ya ce min, ni gani na ban kai a bani wannan abu ba. Kai abin al'ajabin da ba abin karya ba, wani bargo ne a saman mu ba rumfa ba, ba a ɗaure ba gashi sama bai faɗo ba, ai kalar farkon duniyar gaban kalla ba.